بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واكتفى بهديه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. منا وديك الله مرحبا كنسر كيدي كامو درس منا حسن المسلم من أذكار الكتاب والسنة واندا الشيخ سعيد بن علي بن وهب القحطاني يربوتا دام فارا عند مكتايا منتاني أكان ذكرين دا زا أي إدن زا أتساء بيان جدا حقني أدرا سنسا منقوانا أتكين منقوانا أبيان جدا سيوزا مفتا نبقوا يشيني دعاء الخروج من الخلائي addu'a da mutum zai yi yayin da zai fita daga bayan gida, in ka shiga ka biya bukatar ka zaka fito, ba ni shi zaka yi kake fitowa ba, a'a akwai ladabi ta shari'ar musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa idan mutum zai fita sai ya ce ghufranaka ghufranaka. Wannan shi ma hadisin yana haɗe da hadisin Anas da muka wuce na Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Wannan shine abin da mutum zai faɗa, ya Allah muna neman gafarar ka. Wannan ita ce ma'anar gufranaka. Muna neman gafarar Allah don me? Domin Allah ya mana ni'ima bamu cika masa wajen godewa ni'imar da ya mana ba. Kamar yadda subhanaka la nukhzi sana'an alayka anta kama athnaita ala nafsik. Bamu iya wa Allah yabo cikakke ba yadda yake so. Sai dai gurgurdan yadda. Saboda haka ne mutum idan ya shiga bayan gida ya fita, abincin da ka ci din nan in Allah ya ce kar ya fita, wani irin wahala zaka sha? Kuma aka je da ka zo fitar da abinci, gashi nan daga kai sai kai ba kowa tsakaninka da Allah, ka shiga bayan gida ka biya bukatar ka. Kaddara a ce kamar mace da take haihuwa zaka yi, ya zaka gani? Kowa in ya zo bayan gida sai ya je asibiti, sai in ya cije sai an yi operation, kaga ba karamar matsala bace. Amma sai Allah ya kawo mana saukin al'abin, kana zuwa kana tsugunawa kana biyan bukatarka. To wannan wata ni'ima ce. Shine a wani hadisin wanda yake isnadin sa bai inganta ba, shi yasa malam bai kawo ba anan, alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al'adha wa afani. Ina godiya ga Allah wanda ya tafiyar da al'abin da yake cutar da ni kuma ya bani lafiya. Inda an bar bayan gida a cikin kaya zai cutar da kai, bayya maka maganin yunwa. Bahaushe na cewa wai ina amfanin kashi a ciki tunda bayya maganin yunwa ko? Ba zai maka amfani ba. To wannan ni'ima ce, saboda haka kake neman Allah ya gafarta maka. Wannan hadithin ashabu sunan suka kawo shi, illa an-nasa'i, banda imamun nasa'i rahimahullah akhrajahu min amali yawm wal layla, ya kawo shi a cikin amali yawm wal layla, ba a cikin as-sunan nashi ba. Anzur takhrij zad al-ma'ad, ka duba takhrijin wannan hadithin a cikin zad al-ma'ad نا الإمام ابن قيم الجوزي رحمه الله الجزء نبيه شافي لأكو لتمانين دبقوي وتلكافي تلقى باين جدا سيكوما مي سيكوما كذونا كي الولا سيكي الذكر قبل الوضوء أمبتن الله كافين الولا بسم الله أبين ذاك فراكينا دومين حديث دكي تيوا لا وضوء liman lam yadhkur isma Allah alayh, babu alwala ga mutumin da bai ambaci sunan Allah akai ba. Wannan hadisin a daidaikun sa babu hadisi guda ɗaya ya inganta wajen ambaton Allah yayin da ka tsuna alwala. Babu hadisi mai isnadi guda sahihi da kanshi. Al-Imam Ahmad rahimahullah ya ce dukkan wani hadisin da yake ambaton bismillah a farkon alwala ba sahihi bane. Haka al-Imam At-Tirmidhi da sauransu, amma sun yi amfani da hada hanyoyin hadisan ne, bi majmu'i turukil hadithi, hadisin na da hanyoyi daban-daban da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kenan an so ne mutum ya ambaci sunan Allah, ba farilla bane ka ambaci sunan Allah. Ina fatan mun gane. Idan mutum ya yi alwala ba tare da ya ambaci sunan Allah ba, in ya manta ba za a ce ba ya da alwala ba.
amma akwai wanda suka tafi ga haka magana su ba ta da inganci saboda hadisin bai da kwarin da za a ce mutumin da bai ce bismillah ba bai da alwala ba. Ina fata mun gane. Sai dai sunna ne mustahabi mutum yayi bismillah yayin da yazo zai yi alwala. Wannan hadisin daga Abu Dawud ne da Ibn Majah da Imam Ahmad ka duba cikin Iwa'ul Ghalil juz'i na 1 shafi na 122. In ka zo ka tsuguna zaka ce bismillah. To in ka ce bismillah shikenan sai ka kame bakin ka shiru kai alwalarka. Ba irin ana cewa wai duk lokacin da ka zo alwala idan ka fara kurkura baki ka fara wanke hannu hakan nan wato ba daga wanke hannu ba addu'ar zaka fara daga kurkuran baki. Wa idan kurkura baki ka zo sai ka ce Allah ya baka wato mutuwar abin nan karshen abin da zaka mutu da shi zama kalmar shahada. Sannan in ka zo wanke fuska Allahumma bayyid wajhi yawma tabyadu wujuhan wa taswaddu wujuh. In ka zo wanke hannu Allahumma atini kitabi bi yamini. In ka zo wanke kafa Allahumma thabbit qadamayya ala sirati. Da dai addu'o'i da ake yi a kowace gaba wannan bai inganta ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka ce bismillah sai kai shiru kai alwalarka. In ka gama alwala sannan kai addu'ar da ake yi bayan an idar da alwala. Wannan shine adh-dhikru ba'da al-faragh min al-wudu'i. Shi yasa da yace bismillah a farkon alwala bai fadi wata addu'a da ake a tsakiyar ba. Amma sai ga mutane suna ta wasu abubuwa, wani yana salati, wani yana hailala, la ilaha illallah, astaghfirullah, kaza kaza kaza. Ba abinda aka ce kai, ko kuma wani yana karanta inna anzalnahu. Akwai wani hadisi ma mara asali, wa idan mutun ya alwala ya karanta inna anzalnahu kafa daya, wai Allah zai halarci mala'ika a kowane digon ruwa da ya fadi. Mala'ika na zai dinga maka tasbihi duk za a rubuta a cikin littafin ka har tashin kiyama. Wannan har ina. Wannan bai inganta ba. In ka ce bismillah kai shiru ka gama alwalanka. In ka gama sai me? Adh-dhikru, ambaton Allah da za a yi ba'da al-faragh min al-wudu'i, bayan an fita daga alwala. Me za ka ce? Addu'a ta farko. Hadisin wannan hadisin Umar ne radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya zakai idan kai alwala zaka daga idanuwanka ne sama, man tawadda thumma rafa tarfahu ila as-sama'i. Tarfa, akwai bambanci tsakanin taraf da tarf. Zaka ga wasu sun daga yatsa haka suna nuni ko to ba yatsa ba. In yatsa ne sai ce taraf, radin za a yi masa fatha, amma radin yana da dauri saboda ka tarf shine ayn, shine ake cewa tarfat ayn. Tarf zaka daga idanka ne sama, kana ashhadu an la ilaha illallah, ina mai shaidawa lalle babu abin bautawa da gaskiya sai Allah wahdahu shi kadai ne, la sharika lahu, Allah ba shi da abokin tarayya. Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasulu, kuma ina mai shaidawa lalle muhammad sallallahu alaihi wasallam abduhu, bawan Allah ne, wa rasuluhu, kuma manzonsa ne. A cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yace idan mutun ya faɗi haka tuftahu lahu abwabul jannati thamaniya yadkhulu min ayha sha'a, za kude masa kofofin aljanna guda takwas, sai mutun ya shiga a kowace kofar da yake so. Zabi wanda kake so ka shiga cikin kofofi guda takwas. In kai alwala ta shari'a, kai alwala don Allah, shi yasa aka kawo wannan addu'ar domin koya maka lazimtar ikhlas cikin aikinka. Kai alwalan nan ba don mutane kai ba, don wa kai? Don Allah kai. Saboda haka kana ikrarin tauhidin da dama kai imani da shi, kace ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. A riwaya da Imam Tirmidhi ya kara kuma akwai Allahumma ja'alni min at-tawabin waj'alni min al-mutatahhirin, ya Allah ka sanya ni daga cikin bayinka at-tawabin masu tuba, waj'alni kuma ka sanya ni min al-mutatahhirin daga cikin bayinka masu tsarkakuwa daga zunubansu, masu yawan tsarki. A lokacin da najasa ta same su suna yawaita tsarki, in suka saba wa Allah suna yawaita tsarki. Saba wa Allah tsarkinsa shine me? Tuba daga zunubi, istighfar. Idan kuma hadasi ya same ka tsarki shine kai alwala. Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yace da Bilal, yace ya Bilal me kake aikatawa ne? Ma dakhaltu aljannata illa wa sami'tu hashhashatan alayka fil janna. Me kake yi? Ba ran da zan shiga aljanna
a mafarki ne a tafiya sama a ina ne sai ya ji tafiyar takun takalmi na Bilal a gaban shi me kake yi sai Rasulullah ni fa ban san me nake yi ba sai dai ghayra anni ma ahdathu illa tawaddatu karin alwala ba zai same ni ba face sai na jaddada alwala wa ma tawaddatu illa wa sallaitu rak'atayn ko ba ran da zan yi alwala sai na yi raka'a biyu ka a wannan alwalan kafin alwalan nan ya warware annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan shine shi yasa ya samu wannan matsayin saboda haka ana so mutum ya zama kullun yana cikin tsarki ko da janaba ce ta same ka shari'a ta yarda babu laifi ka kwanta da janaba a jikin ka to amma in zaka kwanta kai tsarki kai alwala kafin ka kwanta wannan ita ce sunnah in kuma kana da daman kai wankan kai wankan domin baka sani ba ko zaka tashi zuwa sallah lokaci a kure kaga babu zancen ka kai jaddada kai wanka sai dai kai tsarki kawai kai alwalan ka ka kama hanya wannan kenan karin al-Imam Tirmidhi rahimahullah a cikin sunan nashi juz'i na farko shafi na 78 in ka duba sahih na Jami' Tirmidhi juz'i na farko shafi na 18 zaka ga wannan hadisin sannan addu'a ta uku ita ce hadisin Abi Barza wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wannan aina ake yin ta kaffaratul majlis kaffarar wajen zama in ka zauna a wajen hira ko wajen darasi zama ko wace irin zama ta same ka ka zauna tsawon lokaci din zaka tashi sai ka ce subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka sai wannan addu'ar sai ta kankare maka kurakurai da kai a wannan zaman to wannan ko don wannan ne aka kawo wannan hadisin cewa mutumin da ya zauna a waje yayi alwala kaga ya zauna to kuma wannan addu'ar kafara ce ta majalisa duk inda ka zauna ta yi munasaba a kawo shi kenan wannan shine a hadisin ma'anata annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma subhanak wato tsarki ya tabbata gare ka ya Allah wa bihamdik tsarka kuma godiya ta tabbata gare ka ashhadu an la ilaha illa anta ya Allah muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai kai astaghfiruka ina tuba zuwa gare ka wato ina neman gafaran ka wa atubu ilayka kuma ina tuba zuwa gare ka istighfar shine neman a yafe maka tuba kuma ka daina aikata wannan abin ka bai wa Allah garanti ya Allah daga yanzu na daina wannan abin shine tuba sheza malamai suna cewa nadama ma tuba ce annadamatu taubatun domin nadama ita ce mataki na farko da mutum zai taka in ka yi nadama kenan akwai tunanin ka bar wannan abin akwai tunanin kuma ba za ka koma ka aikata shi ba wannan shine wannan hadisin na Abu Barzah al-Aslami ainihin sunansa ana ce masa Nadla Nadla radiyallahu anhu wannan hadisin mu al-Imam an-Nasa'i ya rawaito shi a cikin littafin sa Amalul Yawmi wal Layla a shafi na 173 kuma ka duba Irwadul Ghalil a juz'i na farko a shafi 135 wannan kenan addu'a da mutum zai yi idan yayi alwala kace ashhadu an la ilaha illa Allah wa la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu yayi ka qara Allahumma ij'alni minat tawabin waj'alni minal mutatahhirin yayi ko kuma ka kara subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka yayi mak min ibadika salih bai inganta ba waj'alni min ibadika salihin bai inganta ba wa alaikum assalam na abduhu wa rasuluhu suna kara eto anan a lafazin addu'a dai babu lafazin addu'a addu'a ibada ce ibada kuma ba a son shi shigi mutum ya takaita daga abin da shari'a ta kawo saboda haka idan mutum zai fada in yaji an ambaci sunan annabi sallallahu alaihi wasallam to zai salati in kuma ya nufin yayi salati ne yayi salatin haka to amma a wajen addu'a
sai ya takaita a wannan din ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wace sallama wace irin sallama kai masa sallama sai ka wadatu da lafazin sai kowane irin abu ai sallama gaisuwa ce kuma addu'a ce assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wayannan mataki guda uku na farko annabi yace 10 na biyu yace 20 na uku yace 30 me 10 da 20 da 30 yace lada wanda ya tsaya daga assalamu alaikum yana da lada 10 wanda ya kara wa rahmatullah yana da 20 wanda ya kara wa barakatuh yana da 30 amma annabi bai kara ta'ala ba sai dai malamai suna nuna mana a bangaren ambaton sunan Allah to duk lokacin da zaka ambaci sunan Allah ka hada da sunan wani lafazi na girmama shi a haka kamar ka ce Allahu subhanahu ko Allahu ta'ala in ka ambaci sunan annabi sai kai masa hada da salati ar-rasul sallallahu alaihi wasallam annabi alaihi salatu wassalam in ka ambaci sunan sahabi kai masa tarabbi radiyallahu anhu in kuma ka ambaci sunan tabi'i ko wani malami sai kai masa tarahum Allah rahimahullah rahmatullahi alayhi haka ake so ya kasance amma in ya kasance addu'a ce to sai mu takaita a lafazin da shari'a ta kawo alaikum assalam filin darasi ne na'am wanda ya yi alwala a bayan gida shikenan sai ya fita ya yi a waje kuma mun faɗa a darasin da ya wuce ne ko a wani darasi ne na banta na Bukhari ne ko na wannan ne eh yawa muka ce akwai ya akwai wata tambayar da muka yi ba mu ansa ba ko mu ansa to shikenan muka ce idan mutum ba yana in dai ba halin biyan bukatar sa yake ba a lokacin da yake biyan bukatar sa to a wannan lokacin ne aka hana ka kai magana aka hana ka ambaci sunan Allah amma don kana cikin bayan gida kana wani aikin ka zaka ambaci sunan Allah ba komai bane zaka din aka yi mutu tambaya zaka yi magana ba komai bane misali kana cikin wanka sai wani yace wani ina makullin yake ba zaka yi magana ba wani yana ta sallama in ka ansa kuma zai ji muryar ka ba zaka ansa ba zaka ansa mun kawo hadisin kissar me ummu hani binta abi talib ukhtu ali shaqiqatuni ga ali radiyallahu anhu yar uwarsa ce ta zo wa annabi sallallahu alaihi wasallam a amul fatihi ta yi sallama annabi yana wanka fatima ta sitirce shi da zaninta da zani haka annabi yana wanka annabi yana cikin wankan yace man wace ce tace ummu hani annabi yace marhaban bi ummi hani yana cikin wankan sai dai idan kuma ya fito ya tambaye ta ta ba da ansa saboda haka kenan a ce mutum zai iya yin magana sai dai wato malamai suna kawo wannan ne wajen girmama sunan Allah shi yasa ake nema a nisantar da lafazin da yake akwai maganan Allah ko maganan manzo sallallahu alaihi wasallam a nisantar da su daga waje da yake akwai kazanta saboda haka kana iya in ka idar da alwala ka fita a kafarka ta dama kana gufranaka sai ka daga kanka ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك ان كان سوك حدا سو ان كان سوك ربي سو كما كربا سو بسم الله ذاك فدا ما في معنى نغوم شي ني الذكر عند الخروج من المنزل كاغا كينا اديني مسلمنتي بايبر مو با تكوچ هانيا امباتون الله دا متين زي ايدن زي فيتا دغا جيدنسا ba kawai ka fita a gidanka hakan nan dai fat ka fita ka shiga ba gida ne naka to waya baka Allah ne ya mallakar maka saboda haka a ce fita a gida ma ibada ce wani zai fita a gidansa zai samu lada wani kuma zai fita a gidansa zunubi za a rubuta mishi hadisin da muka samu shine fadin annabi sallallahu alaihi wasallam wannan hadisin Anas ne ya rawaito radiyallahu an bismillah tawakkaltu ala allah la hawla la quwwata illa billah haka mutum zai fada idan zai fita a gidansa bismillah da sunan Allah zan fita tawakkaltu ala allah da Allah kadai na dogara wala haula ba da dibara ta ba bani da wata dibara wala quwwata bani da wani karfi illa billahi sai da dibara da karfi na Allah kaga anan ka fita da sunan Allah kuma ka ce da Allah ka dogara
ashe kenan babu zuwa gun bauka ba da maka rataye wani abu a jikinka. Tawakkaltu ala Allah, da Allah ka dogara. Wani zai maka wani abu na kwace maka wani haƙƙi ko na wani hassada ko menene, da Allah ka dogara, Allah shi zai isar maka. In kaga an yi nasara to dama hakan Allah ya rubuta, saboda haka kenan kana fita a gida da tauhidinka. Kuma duk wani abin da zaka yi zirga zirga, saye da sayarwa, ka ci riba ko ka sayar da kayanka ko ka sayi wani abu da kake so, ba dibararka bace, ba karfinka bane, daga Allah ne. In ka aiki da yawa ka gode wa Allah, in baka samu kayi ba dama ba da karfinka ba da karfin Allah kake yi. Wannan addu'a kenan na karantar da kai natsuwa da tauhidi da kuma rashin tada hankalinka akan wani abu da ka rasa na duniya. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana a hadithin nan a gabansa, idan mutum ya faɗi haka, tanaha anhu shaitan, shaitan zai guje shi, zai gudu ya bar shi. Sai shaitan dan uwansa ya mishi magana, ya zaka gudu ka bar wanda aka ce ka je ka bar da shi? Sai ya baiwa shaitani dan uwansa ansa, ya ce to ya zan yi da mutumin da an riga an kare shi? Da yin wannan addu'ar an riga an kare ka. Bismillahi tawakkaltu ala Allah la hawla la quwwata illa billahi, shikenan. Wannan hadisin Imam Abu Dawud ne da Tirmidhi suka rawaito, Abu Dawud a juz'i na 4 shafi na 325, Tirmidhi kuma a juz'i na 5 shafi 490, ka duba a cikin Sahih Tirmidhi juz'i na 3 shafi na 151. Hadisin mu na gaba shine, Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Wannan hadithi ne daga Ummu Salma radiyallahu anha. Annabi ne sallallahu alayhi wa sallam yace, idan mutum zai fita a gidansa yace, Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah ni ina neman tsarin ka, a'udhu bika, ina neman ka tsare ni ka kare ni da me? An adilla, an adilla da in bata, Allah ka kare ni daga bata, au udalla ko kuma a batar da ni, ko ni in bata da kaina ko kuma a batar da ni, Allah ka kare ni daga wannan. Domin in ka bata ka yi asara, ko kuma ka batar kai, ka bata ko a batar da kai ko ka batar, duk asara ce, saboda haka kana neman Allah ya kare ka. Wani ya aje motarsa parking yana kunne, abin nan parking lot yana kunne a 85 lamban shani, a 85 shani parking lot dinsa a kunne. Wani ma ba zai iya tunawa ba, sai ka ce AA85, sannan ya ce am ashe to kai ne. To kana addu'a ne Allah ya kare ka daga batawa, kar kai ka bata, kada wani ya bar da kai. Au azilla au uzalla, kada in gushe daga tafarki na kwarai, kada kuma a gusar da ni. Min zala ya zulu zalla qadamuhu, daga digansa sun gauce daga hanya. To Allah ka kiyaye ni, kada in goce daga hanya, kada kuma wani ya gotar da ni daga tafarkin kwarai. Kaga akwai wannan addu'a ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kar kai ka bata, kada wani ya bada kai, kar daga daganka su goce daga tafarki. Ko kai ne zaka sa kanka, a'a ko wani ne zai nemi ya saka, ka nemi Allah ya kare ka. Aw azlima aw udlama, Allah ka kiyaye ni da in yi zalunci ko a zalunce ni. An azlima da in yi zalunci, aw uzlama ko a zalunce ni. Aw ajhala, Allah ka kare ni daga in jahilci wani. Aw yujhala alayya, ko kuma a jahilce ni. Ni ya kake jahiltan wani? Mutum ne ba shi ya maka abu ba, ka zo ka hau mishi kana faɗa shi ya ma, daga baya ta zo ta bayyana gare ka ba shi ba ne. An tusibo kawon bi jahalacin kenan.
وتثبتوا على ما فعلتم نادمين سبي دهكا kada ka jahilci wani kada ka dora mishi abin da ba shi ba ko kuma wani ne mutum yana da matsayi baka sani ba kai kuma a gani a garin ku al'adar ku babban mutum sai a riga kuke ganewa ko sai a mota ba ko wani abu ashe ku babban mutum ne amma ya kaskantar da kanshi ka zo ka wulakanta shi kuma a ce maka shine wane kamar matan nan da ta je da Annabi sallallahu alaihi wasallam lam a'rifka sai daga ba a zo a gaya maka karo kana bada hanzari wallahi ban gane kai ne ba kaza kaza saboda haka bar ganin mutum a cikin tsumma inna akramakum indallahi atqakum inna allaha alimun khabir mafi jin tsoron ku shine mafi daukaka a wajen Allah jin tsoron Allah kuma ba a shekil yake ba ba a jiki ba ba a fuska riga tufafi wane ne mota la fil qalb at taqwa hauna a zuciya take saboda haka kar ka kaskantar da mutum duk yadda ka ganshi a wulakance Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa rubba ash'atha aghbara law aqsama ala Allah la abar dai wa zaka ga mutane mutum a cikin ash'at kanshi ma duk gizo bai da komai aghbar yana cikin kura amma inda zai rantsuwa da Allah ya ce wallahi kafin mu tashi mu yi sallar isha'i sai an yi ruwan sama ba cewa yayi mai yiwa ai ba fa wallahi za a yi ruwa to Allah don kin Allah wajen kunyata shi sai Allah ansa addu'ar shi sai Allah ya kawo ruwa amma kuma gashi nan ana ganin shi ba kowa bane yana zuwa ku yi sallah yayi tafiyar sa in ya zo sauraron darasi a wani gefe yana zo ne shiru ba za ku san shi ba Allah ya san shi kamar da ya faru a zamanin wani khalifa ne na manta wanda yayi addu'ar roƙon ruwa ana ta roƙon ruwa Allah ya kawo ruwa Allah ya kawo ruwa Allah bai kawo ruwa ba sai yazo cikin dare ashe akwai mutum a masallacin bai sani ba tsakar dare yazo yayi sallah raka'a biyu ya tsaya yace ya Allah bayinka sun roke ka baka saukar da ruwa ba ya Allah ina roƙonka da abin da yake tsakanin da kai Allah sai kai mana ruwa sai wannan da yake zaune yana sauraron shi yace ka ji shi nan mutane duk sun yi addu'a ba samu ba kai kadai tsakanin ka da Allah me tsakanin ka mutumin nan sai ya kama sallarsa yana ta sallah sai ya fara jin hadari girgir aka ta tafka ruwa ana ruwa har zuwa sallar asubuhi har aka kira sallah aka zo jama'a suka cika a masallaci aka yi sallah to shi dai da ya gane shi ya san wannan mutum shi wanda ya saurari abin ya san dai mutumin yana nan sai ya sa mar ido yana so ya gane wane ne shi da yake su ba su da wuta a zamanin sai da ya fita daga masallaci sai dinga bin shi daga nesa har ya je ga gidan da zai shiga da ya ga gidan ya ce na gane gidan sai ya dawo gida can lokacin hantsi haka sai ya tashi ya zo gidan ya yi sallama da ya shiga sai ga mutumin yana zaune yana dinka takalma shi shaina ne yana dinka takalmansa yana ganin shi ya ce wane kai takalminka ka kawo in gyara maka ya ce ai ni ne abokinka na jiya ya ce ban gane ba abokinka na jiya da daddare a masallaci lokacin da kake addu'a ya ce subhanallah wane yanzu kai din ma haka kake kai din ma haka kake ya dinga da ya masa hayani hakan nan sai mutumin jikinsa ya sanye ya tashi ya fita ya bashi yana tafiya shi ma sai ya nade kayan shi ya bar garin kar ma a san wane ne shi wannan sune awliyaullahi kenan saboda haka kaga irin wannan in ka zo ka hawo mishi ya ce Allah ka gama ai tun daga shi ruwan sama ya nema ƙasa gaba ɗaya suka samu ruwa balle kai kaɗai da ka zalunce shi kuma ga hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta ittaqu da'watal mazlum in an zalunce shi Allah zai ce la'ansurannaka wala ba'dahi lalle zan taimake ka koda bayan lokaci saboda haka mutanen da suke zalunce suna kwance suna jin daɗi kar su ɗauka sun haye a'a hakkin Allah ne hakkin bayin Allah ne wannan ita ce addu'ar da mutum zai idan zai fita a gidansa wannan shine hadisin da ahlus sunna suka kawo a cikin sahihin Imam Tirmidhi hadisin ya zo a juz'i na 3 shafi na 152 sannan kuma a sahih na Ibn Majah juz'i na 2 shafi 336 to idan kai alwala kai addu'a kuma kai addu'ar fita ana ansawa ne a hankali domin Allah ya kara mana albarka a gidajenmu dalilin addu'arka
saboda haka ayi sallama uba zai wa dan sa sallama da zai wa mahaifinsa sallama haka mace wa mijinta haka miji wa matarsa sallama afshu salama bainakum haka annabi sallallahu alaihi wasallam yace mana ina miki hadithin jabir annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana idan mutun zai shiga gidansa zai ambaci wannan addu'ar بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا ثم يسلم على أهلي بسم الله ولجنا دسونا الله مكشقا بسم الله ولجنا دسونا الله مكشقا وبسم الله خرجنا دسونا الله كما مكفتا وعلى الله ربنا توكلنا أو بنججم الله مدوك كي مكدوغارا da Allah muka dogara sannan mutun yayi sallama thumma yusallimu ala ahli sannan yayi sallama ga iyalinsa hadithin jabir da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza dakhala rajulun baytahu wato idan mutun ya shiga gidansa fa zakara Allah inda dukhuli yayin da kazo shiga gida sai ka ambaci Allah ka ce bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allah rabbina tawakkalna in ka fadi wannan sannan kai sallama in ka ambaci Allah sannan kuma ka zo cin abinci sai ka ce bismillahi sai shaidani ya ce da mutanensa babu ga abinci gare ku ba ku samu wurin kwana ba ba ku da wurin kwana ba ku da abin da za ku ci idan mutum ya zo gidansa gum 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 ya shiga ko yana konkon ko gafara dai in a haka ya shiga gidansa bai ambaci sunan Allah ba sai shaidan ya ce da tawagarsa adraktumul mabita kun samu wurin kwana sai kuma abinci ake jira in kuka zo cin abinci ba bismillah kuka ci sai ya ce to adraktumul mabita wal asha'a kun samu wurin kwana kun samu abinci bakin ku a ranar su ne shaidanu sai ku yi ta bacci kuna wani firgima kuna firgice wani yana mafarki ya bashi tsoro Alhaji yana ta nishi ku bar ni yana ihu Haji ya ta tashi Alhaji me ya faru wallahi wasu ne suka danne ni to me yasa ba su danne ka ba tunda baka ambaci Allah ba a ambaci Allah a huta lafiya wannan kenan addu'a da mutum zai yi idan zai shiga wato gidansa bismillah walajna walaja ya shiga kenan yulijul layla fin nahari ko yana shigar da kun san wannan ko al-ilaj aha ina muke du'a'u dhahabi ila al-masjid addu'ar tafiya masallaci subhanallah musulmi din rayuwar sa addu'a ce wannan addu'ar ba wai sai zaka shiga masallaci ba in ka tashi daga gidanka zaka zo masallaci to wannan addu'ar zaka karanta a cikin tafiyar sai ka cire hisnul muslim dinka in kana tafiya da kafa ne ko kuma ana janka ne a mota ko kuma ana dauke da kai kan a cabanka sai ka karanta kafin ka haddace wannan hadisi daga Ibn Abbas ne radiyallahu anhuma a lokacin da ya kwana a gidan khalarsa Maimuna innasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta da daddare bacci sai tashi yayi sallah har Ibn Abbas din yazo yayi sallah kusa da shi sannan ya sake kwance yayi bacci har zuwa lokacin alfijir Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi yayi alwala zai je masallaci sai karanta wannan addu'ar yana cewa Allahumma ja'al fi qalbi nura ya Allah ka sanya min haske a cikin zuciyata hasken imani ya zama ina ganin na ƙwarai shine na ƙwarai na banza shine na banza sannan ya Allah ina roƙonka wa fi lisani nura Allah ka sanya min haske akan harshe na ya zama ina faɗin gaskiya hasken zuciya shine mutum ya zama yana da i'tiqadi na ƙwarai aqida ta tauhidi ka samu hasken zuciya baka dogara da kowa sai Allah ka gama sannan kuma ka zama kana faɗin gaskiya kana ambaton Allah kana karanta alqur'ani ka samu amfani ta wannan bangaren wa fi sam'i nura Allah ka sanya min haske a cikin kunnena kunnenka ya samu haske to ya dinga jin gaskiya ya saurari lafuzan alkhairi nasihu karatun Qur'ani ba waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da daidai ba
wa fi basari nura, Allah ka sanya mu haske a idona. Wannan addu'ar ya shafi hissi da ma'anawi. Idan an ce hissi, ka bani haske a zuciyata, zuciyarka ta samu lafiya, harshenka ya zama a miƙe kana faɗin magana wanda za a fahimta. Sannan kunninka ya samu haske, ma'anawi shine ya zama yana sauraron gaskiya. Hissi kuma a baka lafiya a kunninka, ya kare ka daga cutar kunne. Addu'ar duk ta hada wa fi basari nura, Allah ka sanya mu haske a idona, ka zama kana da hasken ido na ganin gaskiya, hasken ido na ganin abin da Allah ya halatta, hasken ido da kuma samun lafiyan idonka. Wa min fawqi nura, Allah ka sanya mun haske a bisana, min fawq a sama da ni, Allah ka sanya mun haske. Wa min tahti nura, a kasa da ni ma Allah ka sanya mun haske. Wa an yamini, haka ne, wa an yamini nura, sannan kuma a bisa wato dama gare ni, Allah ka sanya mun haske a dama da ni. Wa an shimali nura, a hagu gare ni ma Allah ka sanya mun haske. Wa min amami nura, Allah ka sanya mun haske a gaba gare ni. Wa min khalfi nura, Allah ka sanya mun haske a bayana. Waj'al fi nafsi nura, Allah ka sanya mun haske a raina. Wa a'zim li nura, Allah ka girmama mun haske. Wa addim li nura, ka girmama da shi a idona. Bayan an girmama shi a waje, sannan kai din ka ga girman wannan haske da Allah ya baka. Sannan kuma waj'al li nura, Allah ka sanya mun haske gaba ɗayana. Waj'alni nura, ni kai na din ka sanya in zama haske. Waj'alni, ni din ne zaka yi ni nura, haske, in zama duk inda naje ina amfanan mutane alkhairi. Sharrinka bai ya samu mutane, alkhairinka ne isa gare su. Ina miki? Allahumma atini nura, Allah ka bani haske. Waj'al fi 'asabi nura, Allah ka sanya mun haske cikin kasusuwana. Wa fi lahmi nura, Allah ka sanya mun haske a cikin naman jikina. Wa fi dami nura, Allah ka sanya mun haske a cikin jinina. Wa fi sha'ri nura, Allah ka sanya mun haske a cikin gashina. Wa fi bashari nura, Allah ka sanya mun haske a fatan jikina. Na'am. Wata ruwayar kuma, Allahumma ij'alni nuran fi qabri, Allah ka sanya mun haske a cikin kabarina. Wa fi wa nuran fi idami, Allah ka sanya mun haske a cikin kashina. Wannan ruwayar karshe ta Tirmidhi, ta farko a hisal din suna na cikin Bukhari da Muslim. Wa zidni nura, Allah ka kara mun haske. Wa zidni nura, wa zidni nura, wannan sa uku yake fada. Allah ka kara mun haske, Allah ka kara mun haske, Allah ka kara mun haske. Wa habli nuran ala nurin, Allah ka bani haske bisa haske da ka bani. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a nurahu subul salam, Allah ya bamu hasken shi. To wannan addu'ar mutum zai yi idan mutum ya fita daga gida zai je masallaci, hanyar ka ta zuwa masallaci. Wannan hadisin Ibn Hajar ya ambata shi a cikin Fathul Bari, ya dangana shi zuwa Abi Asim cikin littafin sa na addu'a. In ka duba Fathul Bari juzu'i na 11 shafi na 118, yana cewa fajtama'a min ikhtilafi riwayati 25 hasla, wato ruwayoyi daban-daban ne aka hada, amma ya hada abubuwa guda 25, an yi addu'a akan abubuwa ɗaya-ɗaya guda 25. Wannan kana yi kana zuwa masallaci. Wa bi kulli khatwatin tamshiha ila salati sadaqa, ga takun da kake yi sadaka, ga addu'ar da kake yi ana kankare maka zunubi, ana ɗaukaka darajanka, ga ladan sadaka, ga addu'ar, kaga ba ƙarami bane. Saboda haka Allah maɗaukaki yana so ne mu sai aljannarsa, ya ba mu aiki mai sauki domin mu sai gida mai daraja. Shi yasa rayuwar musulmi duka na tare da addu'a, hatta shiga kasuwa za mu zo mu tarar insha Allah. Wannan za ka yi sau ɗaya,
sai kai wasu addu'o'inka kuma in ka idar sai kai wasu addu'o'inka inda yace zaka nanata sau uku sai ka nanata me din guda tara wani lafazin guda tara oh na kun ba karasa ba eh a wannan tsohon bugu ne ko da wannan ma a takaice yake idan ka duba kamar su al-azkar na al-imam an-nawawi zaka samu ruwayat mukhtalifa yana kawo su amma da mamalan yace ya lakasa shine domin ya zama yana da saukin daukawa ga matafi kaga kana yawo kana tafiya yana cikin aljihunka ko ina zaka shiga wannan shi na zuwa masallacin eh ko wannan ya barci a itlaqin na tafiya masallaci ne amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi addu'an ne lokacin da yake tafiya a sallar asbahi shine lokacin da suka taho da ibnu abbas tare ibnu abbas ba gidan annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba amma ya je gidan innasa ya kwana sai kasance tare da annabi sallallahu alaihi wasallam wajen fita masallaci shine sai ji annabi yana karanta wannan addu'ar ya rawaito mana saboda haka bai wani dalili bai nuna cewa an kebe wannan lokacin kadai ba saboda haka mu ba za mu kebe shi ba du'a udkhul almasjid addu'ar shiga masallaci wannan hadisin Abdullah ibn Amr ibn al-As ne ya rawaito radiyallahu anhuma a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim haka mutun zai fada din yazo zai shiga a'udhu billahi al-azim ina neman tsarin ubangiji mai girma al-azim mabuwayin sarki wa biwajhihi al-karim kuma ina neman Allah wato ina neman tabarruki daga fuskar Allah mai daraja Allah ya kare ni daga abin da nake gudu wa sultanihi al-qadim kuma ina roƙon shi da mulkin sa wanda yake da daddan mulki qadim shine diddul jadid ma'ana mulkin sa na azaliya ba qadim din nan ba ana nufin tsufa na a ce wani ya riga wani ba qadim na Allah azaliya ce Allah ba ya da farko mulkin sa ma ba ya da farko sannan kuma daga sharri me minash shaytanir rajim daga shaydan ar-rajim abin jifa ko kuma abin nisantarwa daga rahmar Allah idan mutum ya faɗi haka qala ash-shaytanu hufida minni sa'ira al-yawm idan ka karanta wannan addu'ar a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim in ka faɗi haka shaydan zai ce ai kuma an riga an kare shi tsawon yinin sa kuma ai hufida minni sa'ira al-yawm an kare shi daga gare ni sauran yinin sa gaba daya misali in ka faɗa lokacin asbahi to har zuwa dare an riga an kare ka lokacin azhar ka faɗa har zuwa sauran lokaci an kare ka saboda haka mutum ya dinga lazimtar sa kenan na sallan da ake wanda daiman wannan musalla ne ba masallaci bane ai farqun bainal musalla wal masjid musalla ba ya da hukuncin masallaci na fata an gane masallaci wuri ne da aka kewaye shi nan ce masallaci ya fita daga mulkin wani mutum daya na Allah ne wa annal masajida lillahi fala tadu ma Allah ahad ba za a sayar ba ba za a ci gadin sa ba akwai abubuwan da aka hana yi a masallaci ba za a yi a ciki ba amma musalla haka mutum zai ware wani fili a kofar gidansa ya ce nan musalla ce wata ran kuma ya hada da dakinsa ko ya yi wani berandansa a wajen ya ce tunda an samu masallaci a can to amma in masallaci ne aka gina misali aka ce nan masallaci ne ya ansa sunan masallaci a shari'a to ko da ya gina wani sabon masallaci ba zai ce wannan din ya zama nashi ba a'a sai dai a sayar a sa a masallaci musalla ba masallaci ba ne in ka yi ma ba ka yi a masallaci ba sai dai kana da ladan yin addu'a amma ba kamar ka shiga masallaci ba na
eh in ka zo zaka shiga ba akwai wata addu'a ma muna nan taje zaka hada su kana shigowa kana fada ba akwai bambanci tsakanin musalla in kai sallah kana da ladan jami'i haka kana da shi amma in masallaci ne mai kiran sallah yana kiran sallah haka ne khamsu salawat ake yi kiran sallah kana koyon mai kiran sallah ko mai yiwa a wasu musallama wasu ana kiran sallah sannan kuma idan ka zo kai zaka yi tahiyatul masjid in a masallaci ne in a musalla kuma ba tahiyatul masjid akwai abu tahiyatul musalla tahiyatul masjid walaysa huwa bi masjid sannan bayan ba tahiyatul masjid ka zo na kana jiran sallah ko kuma bayan ka idar da sallah shin kana da ladan wanda yana jiran sallah da mala'iku suna kofar masallaci suna cewa Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu Allahumma tub alayhi tunda ba masallaci kake musalla in an yi sallah jami'i akwai ladan jami'i Ibn Hajar al-Asqalani ya kirga ya duba me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya yi sallah a jami'i yana da ladan 25 ko 27 mun karanta wannan mun kirga abubuwan da mutum zai yi ya samu wannan ladan 27 din ɗaiɗaikun su ko saboda haka in ka duba babu shi a musalla sai dai duk inda musalla ne in akwai daman mai da shi masallaci a nemi ko na izini daga wajen hukuma ne a'a na wani ne a nemi izinin shi sai a yi dan tara gini haka ginin ya tashi ta yadda zai zama ansa sunan masallaci in kun samu kun rufe saman yayi in ba ku samu kun rufe ba dai ya zama masallaci masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yake itacen dabino ne wannan ganyen dabino da shi aka sa a kai an sa igiya ne aka jera igiya sai aka zuba ganyen dabino rana ma na samun ka in an yi ruwa ma ruwan na samun ka yana hudu ba ana ruwa duk gemun sa ruwa duk sun jike a cikin tabo yake yin sajada afdal min afdal masajid fil alam saboda haka ku yi masallaci yafi alkhairi insha Allah ban gani ba na wannan musalla ne a cikin gida musalla ne musalla ne masallaci in an ce masallaci in an gina shi za a bude kofar sa kowa zai shiga ya sallah in kai a cikin gida kun yi sallah jami'i kuna da ladan jami'i amma zai ansa sunan masallaci irin wannan ku zo takun da zaka yi kaza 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 karta tambayoyi su yawa a cikin darasi musalla ne ba masallaci ba ne kan arfe kaga tsawon nashi tukun yadda ya nuna a hannu sai dai musallan kaji haka fa ya ce kuma yana cewa kan arfe ba zancen kyauri ake ba a tada gini na gaya muku in an ce masallaci ya fita a mallakar wani baya shiga cikin gado ba za a sayar da shi ba abinda aka haramta yin su a masallaci ba za a yi a ciki ba in ka zo sai ka tahiyatu masjid kafin ka zauna irin wayannan abubuwan mu karanta menene masallaci a shari'a kafin a cewa masallaci sai mu wannan mu rabu da wannan kai kawo na cewa musalla ma sai mun mai da shi masallaci din domin yawancin mu masu sallah a musalla ne du'a'u dukhulil masjid muna ciki ko حديث أنس رضي الله عنه بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم افتح لي أبواب رحمتك wannan addu'o'in da ake yi na shiga masallaci ba dole sai mutum ya hada duka ba na farkon zaka yi a'udhu billahi al-azim
وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم وان لوكاتين ذاك شيغا مسلاتي سي كاي وان لوكاتي ان كازو ذاك شيغا سكتي بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله اللهم افتح لي ابواب رحمتك اكوتا روايه تازو اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي ابواب رحمتك da sunan Allah zan shiga masallaci zaka gabatar da kafarka da dama kenan a zaka shiga bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah salatin Allah da amincin Allah su tabbata a bisa manzonsa sallallahu alaihi wasallam ya Allah ka bude min kofofin rahmarka wannan a wajen shiga kenan in a fita ma kwatankwacin wannan ne amma dai zaka canza ka dan بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم افتح لي أبواب فضلك ما يكون رحمتك لنا أفتاتك فضلك بنزوك سابعي وأننا ثمان أمنا كيتكم اللهم افتح لي أبواب رحمتك أشقاء أفتاء اللهم افتح لي أبواب فضلك إن ذاك شقاء ذاك شقاء لك فالدامة in zaka fita da kafar hagu wannan kenan mun gaggauta ne muka shigo nan nan du'aul khuruj min al masjid addu'ar fita daga masallaci hadisi ne daga abi humaidi wasu suka ce abi usaidi radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi na fara da sunan Allah kuma salati da kuma sallamar Allah su tabbata bisa manzon sallallahu alaihi wasallam sai kace Allahumma inni as'aluka min fadlika ya Allah ni ina roƙonka daga falalarka Allahumma asimni min ash-shaytanir rajim ya Allah ka kare ni daga shaytani abin jifa wannan mutum zai fada akwai wata ruwaya da tazo na nemi in ga isnadin sa mu gani ya na kasa to amma matinin na cewa idan mutum ya tashi zai fita daga masallaci shedan sai ya zo da tawagarsa suna tare a kofar masallaci suna taranka tunda ka shiga ka yi ibada ka fi karfinsu to su kuma sun shirya in ka fita za su nemi su wato batar da kai amma in ka zo fita ka ce bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah allahumma inni as'aluka min fadlika ko wa allahumma asimni min ash-shaytan rajim sai duk su dare duk su gudu su barka an riga an kare ka wallahi inda muna ganin yadda Allah yake an san addu'ar mu akan shedanu wallahi sai mu yi ta addu'a har Allah ya gama musu karfin su in ka san yadda Allah ke an san addu'arka akan shedan amma sai ka ga a lokuta da yawa mutum zai yi kashi bakwai bai ambaci sunan Allah ba da kiri ya ambaci Allah a uku a duk ayyukan da yake yi me yasa saboda kasala saboda rashin himmatuwa rashin ganin girman Allah duk lokacin da zaka yi ka duba annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune wani yana cin abinci yana ta ci sai annabi yayi dariya yace wannan mutumin tunda ya fara cin abinci yana ci tare da shedan amma da yazo dab da gama cin abincin yace bismillahi farkon sa da karshen sa sai shedan ya dinga ama yadda abin da yake dinduka duk abin da ya ce amayar sai mutum yana in ya ga wa'anda ake musu al-ilaj bil ruqa din nan magani na ruqya na karatu din nan ga aljanu idan ana yi idan lokacin da aljanin ya bayyana irin masu taurin kai din nan wallahi da zaka daga hannayen ku wuce ya Allah ka saukar da mala'iku su yi mishi azaba wallahi ba za ka ji ma ba sai ka ga ya daga idansa sama yana ihu yana ga sunan kashi har ya mutu yana gani musamman in kana karanta suratul yasin mala'iku za su sauko za ka yana ganin suna saukowa Qur'an to amma ya muka yi sakaci da kasala da sai an jima sai na tashi sai daga baya shikenan wannan kenan na to mun fita daga masallaci go to tunda yanzu ma za mu fita daga masallaci ne sai mu zo insha Allah
zamu takaita anan subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka muta shiga azkar na al adhan yau kana wata nawa ne eto malamai dai sun sa wannan din daga cikin zawatul asbab ka gane me yasa sababin sallar ka nayi alwala ne amma babu umurni mai karfi na idan kai alwala kai sallah ka gane bilal in yayi alwala sai yayi sallar raka'a biyu annabi yace wannan shine ashe kenan in kai alwala kai nafila akwai falala wannan hadisin ya nuna mana haka to amma akwai lazimtarwa kamar wata sunna ce muakkada ba ta da wannan matsayin saboda haka in lokacin hanin sallah ne ka tsaya kar kai sallah din shine aula duk da cewa akwai wanda suka sa shi cikin zawatul asbab wallahu a'lam a hankali za ka yi tsakaninka udu rabbaka eh fi nafsika tadarruan wa khufya a hankali za ka yi kana tafiya in ka so ka ji yadda kanka wannan shi wani sukan yi addu'a na assalamu alaikum annal masajidalillahi wannan ba daidai bane ba ita ce sunna ta kawo ba ana shiga masallaci ana wa anal masajida lillahi fala tad'u ma allahi ahada wannan ba shi bane abinda zaka yi ita ce addu'a ta sunna annabi bai karanta wannan ba ana nuna mana masallatiya na Allah ne kada a ambaci wani Allah a cikin masallaci kar a bautawa wani Allah a masallaci wannan shi ne na a ce wanda ya tsin ka zo gashi da zaka sallama in ka shiga ba kowa gida ya zaka assalamu alaikum in ka zo gida zaka yi sallama zaka ce assalamu alaikum amma akwai hadithin da ya zo a cikin muwatta isnadin sa munqati imam malik ya rawaito in kun zo za ku shiga gidan da ba kowa ba a zauna ba sai ku ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina amma isnadin sa akwai magana saboda haka إذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة والله أعلم نعم شين تنبين دا كنت يزو نعم ذاك يسلم قد أيكين كان ذاك يشيغ ذاك يسلم بسم الله ولجنا بسم الله خرجنا على الله ربنا توكلنا السلام عليكم سيك يشيغ دبس الجني دا يكيد أيكين سيك بودية فتا in zaka shiga gida sai kai wannan addu'ar amma in zaka shiga daki haka sai ka ce bismillah shikenan mutumin da yake karanta addu'o'i na bacci amma in ya karanta yana mafarki mafarkin na bada tsoro ne to in na bada tsoro ne ina shawartar sa ya lazimci sauraron alqur'ani da karatun alqur'ani kuma ya gyara halayensa rayuwarsa tsakaninsa da Allah ba wai sai addu'a na lokacin kwanciya kawai ba ya kake yanayinka sai mutum ya gyara yininsa sai Allah ya gyara darensa na gidan da ake yawan jin shi da kida babuwan da karatun Qur'ani ko kuma addu'o'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai jin kida kawai da me matsala yi wa Allah a matsala su suna aikata haramu sai a nisance su ko a yi musu nasiha a nuna musu cewa a saurari alqur'ani kide kiden nan ba ya ta amma